Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah a wannan bidiyo zan nuna mana yadda zaka gyara matsalar restriction ko account issue da ke kan Facebook. Saboda lokaci da dama zaka ga kana da issue da account ɗinka na Facebook ka sani ba. To kafin su kulle maka akwai yadda zaka bi ka gyara ka musu message da wuri-wuri. A wannan bidiyo zan nuna mana insha Allah yadda ake. Mutane da dama an ɗora musu restriction ba su sani ba akan Facebook ɗinsu. Ba don komai saboda yaɗa abubuwan da ke faruwa a gabas ta tsakiya da abubuwan da ke faruwa a Najeriya irin abin na rikice-rikicen da abu. To Facebook gaskiya ba ta son wannan abu. Ni karan kaina ina daga cikin wanda suka ɗora min wannan issue din a account ɗina, kuma in baka cire ba ko ka kai musu kuka a koda yaushe za su iya kulle ma account. Da farko idan kana so ka gyara wannan matsalan ga inda alamun hoto yake sai ka taba shi. Idan ka taba shi ya bude sai ka taba wannan gurin da aka sa kwaikwai din nan. Idan ka taba shi sai ka zo ka taba inda aka sa profile status. In ka taba shi ne za ka gane cewa kana da matsala akan ɗinka ko baka da shi. Gashi nan suke mun my profile has issue inda yake da kusa da hoto na dinnan nan kasa gurin suna. To ya zaka ka gyara wannan matsalan? Ya zaka ka gyara matsalan nan zaka dawo baya. Idan ka dawo baya ga wani kwaikwai can saman dama sai ka taba shi. Idan ka taba shi ya bude maka ga inda aka sa privacy, settings and privacy zaka taba shi. Idan ka taba settings and privacy sai ka yi kasa can ga inda aka sa report a problem can kusa da logout sai ka taba. Idan ka taba sai kai continue nan kasa da aka sa continue sai ka ƙara cewa include a report din nan ka taba shi. Idan ya buɗe maka to dama akan profile ne kake da matsala sai ka zaɓi profile ɗinka gashi nan na uku. Yawwa sai ka ɗan yi typing ka gaya musu wani ɗan maganganu ka ce musu abinda kake ganin ka samu matsala da shi. Kana ka cewa dear Facebook please, da dai turancin da kaga ya dace kawai, please solve me this issue. Iya haka ma idan ka sa yayi. Abu na biyu kuma da za ka yi shine iya haka ma idan ka tura musu yayi ko ka ƙara da wasu turanci ko sa ba. Na biyu ga wani guri nan da aka sa dan alamu za ka dan yi ɗauko screenshotting din wancan matsalar naka sai kai uploading din wannan matsalar naka a screenshotting. Idan ya gama sai ka taɓa nan inda aka sa sending sai ka tura musu gashi nan sun gaya maka thank you for letting us know. Saboda gaskiya ba sa son ana yada irin rikice-rikicen nan da wasu abubuwa da wasu bidiyo na fada ko da na comedy ne ka sa wani na dukan wani duk yana bata yana violating din standard din su. Wannan shine hanyar da zaka bi ka gyara matsalar ka da ke kan Facebook ɗinka. Allah ya sa mu dace.